zan tuna lura da Zainab shine manufana a rayuwa. Za mu koya miki yanda ya kamata har ki ce da mu kin gode. Na yanke shawarin zan aurar da wannan matan. Ba za ki bi umurni na ba. Daga mu ita daga nan. Idan ta mutu ma haka Allah ya so. Ki shirya kamar mace ta gari. Ina zuwa Juma'a da dare. Hakan ya tabbatar da cewa aikin mu mata ba kuka kawai da kula da gida idan mazan ba su nan. Ya matar ka. Ta fita nema kamar kullum. Muna iya bin hanyar zaman shahidai. Aisha! Don't forget to tell me! Zamu je duk wurin da so mu je yanzu. Hukuma yadda muke da ba za mu iya ba babu ma wanda zai iya.